Wace ce take kiranka da baby? Kanwata ce Fatima take kirana. Kuma take kiranka da baby? Aikin san tun ina karami da aka haife ni suna ce min baby boy. Shine sunan ya bi ni har yanzu. Kina nema ki tono abin da daga ni kike za mu shiga damuwa. Dan dakata, ina so in shiga ne in ga me ka boye a cikin ɗakin nan da baka so in gani ne. Ba komai, muni ne da dadi a ciki. Ba inda za ka je. Saboda me? Saboda ni ma ina da buƙatar lokacin ka gurin ka fa na zo. Ya za ka banni a cikin kitchen sai ka ci wata shinkafa ko kayan miya? Lokacin nan fa ina baki. Da ka san da haka kake min abubuwan da kake min? Naji, dan Allah dan Annabi ki hakuri. Au, har yanzu su mamin suna cikin gidan nan? Mutane da gidansu kuma a dinga cewa shi za su tafi? To gaskiya ne idan ba za su fita ba zan je in same su in gaya musu. Ina da buƙatar ka kuma sauri nake jira na ake yi.